kaji sakona banda mai gulma gwamnatin aba tana da alfarma aba gogage aba zabade aba Allah ya kula da kai kai ma dan gidan dati jaisa san girma aba dan malamai masu alfarma aba jikan gidan da aba mai girma wanda ya gane shirin ka bai fama babu san zuciya duk azance na godiya za na mika wa rabbani malikal mulki Allahu dafani tunda baya bari na da rudani duk gumar zu da rudu na zamani bai tabantar biya ko mutunta ba jinjina zan yi wa malamai kuma sai da ku za a rakata ka alfarma mai bidar tarbiya ku yake nema tunda aikin ku daidai ta al'umma dole ba za ku kyale kazanta ba masu baki da kunu ku ja baya ku kuke zagin malam a can baya a gwamnatin likimu kuma dar kwankwariya ba ku tsoron Allah ba ku yin kunya sharaka na ku ba zan iyaka ba dole gwamna a jaha yana farko hakunan al'umma ne da yadda ku shine chief security mafi karko ya ba zai gyara kure ba ya sako dole in an yi kure a yi gyara abba ya san kimar malamai lallai shi isa hizba ya bata kullalle ma'ana malam su aminu kamar me duniya ta shaida ba ya yi wallai malam shi ba dan ragas ne ba dubi aya har da hadisi mai girma ba a yi gyaran barna da mummuna malam kafi ni sanin duk kalamaina mu da kai a jizai ne muna nema ko sukure za mu iya yin sabawai ba mu makiya sai dai haƙuri gwamnatin gwarzo abba zauna garam ka riga ka zo dole in sa ya riga za ya yi tozo yanzu mun bar jage garmu mun murzo ban bana yin roƙo da maulama ita gaskiya ba a furta ta yi barci tunda an san ki sunan ki mai daci duk kalaman gwamna babu mai kwanci da zuciya ɗaya magana ta sasanci na ga mutane wasu ba su gane wannan ba afuwar duka al'umma yau muke nema wanda suke aibata gwamnanmu mai girma kin sani ka sani na sani ni ma duk a gurin Allah yardarsa muke nema ba hamayya ta siyasa da wauta ba sadin wata Allah ya saka da alkhairi al'amura na kana gano su kan tsari ka zama kamshi kai ne mai kashe wari sadin wata kayo gudunmawa tari tari na ga mukaman da ake so baka ni mama ka ji sakona banda mai gulma gwamnatin aba tana da alfarma aba gogage aba zabade aba Allah ya kula da kai kai